mun samu mun ga wata maɓoya ko ma'adana da Orano ta yi a wajen Madawaila, inda mun ka iske tano kusan 400 masu guba ta uranium, wanda daga metar 10 in mutum na kusan su suna iya su yi mai illa ga lafiyar shi. Wannan alloba da aka gani tana nuna cewa duk lokacin da Orano tana aiki tana haƙo wannan uranium in, ma'aikatanmu ko 'yan Nijar ba su da incin su huce inda sun ka tsaida su. Sinon bayan ta su ne muka ga wannan ta nunuwa. An sa bincike mai zurfi ta aita neman su a gani abin da za a gani. Sun iya su je su kai mu gaban kototi na ƙarshe na duniya, tunda su suke da hannu da suni, suke su suka ɗoka ɗaka ake ɗaka. Don nuka musu tunda sun yi haka na yanzu su sa ƙara ga abin da muka gani. Tano 400 wanda guda daga metar 10 in kana kusan shi yana iya illata maka jikin kalayak. Tano duk guda. Gari guda ma tano guda shi na iya halaka su. Amma iske tano kusan 400. Ba wanda ada labarin aje su. Kuma su ma da kansu dan saboda sun sheka cikin takare ne, abba su ɗauki wani mataki da za su ƙara ɓoye su ba. Tun da kin yi tano ha ƙasa ma ta horcin su. Sun iya su kai ƙaranmu, sun iya su ce muna mu bar hidda iranin mu. An yi kotu ta ba mu shari'a, mun shari'a da su, an umurce su wannan jibijin uranium da suka aje, wanda yana aibanta ƙasanmu da mutane da dabbobi da duk abin da kun ka sani na ƙasanmu, an ba su umurnin su yi tiretan wannan abu har yanzu sun kiya, amma suna iya su kai ƙaran mu. To yanzu kuma ga wani abu da mun gani wata illa da suka aje, muka ce tun da sun saba da kawai ƙara na ba su gaskiya su kai ƙara kuma yanzu. Me mu za mu kasu ƙara in Allah yarda, kuma mun yi imani da Allah haƙanmu za ta cimma ruwa bisa kai da abubuwan da suka yi. Ga abin da za mu faɗa muku, wannan abu ne wanda ɗan Nijar duk ba su sani ba. Mun ƙyale ɗan Nijar su yi magana bisa kai da zancen da suka yi na sai da uranium. Ko ya ji mai martaba shugaban ƙasar mu abin da ya ce uranium namuna za mu haƙo shi kuma za mu saida mu wanda muka so daidai ƙa'idodin da kasuwa ta duniya ta tsaya. To amma bancin shi yanzu mu muna da decision na justice wanda suka ce ma Orano wannan tudunin da shi da waɗannan ta uranium da a aje ga hili su ɗauke matakin da za su hana shi aibanta mutane da ƙasar Nijar, mai har yanzu sun kiya. Amma suna iya zuwa su ce mana kayan da an namu ba mu da incin mu ɗauka. Yanzu mun ga wani wasu tanunuwa masu guba da suka aje muna tonon kusan 400. Wannan babu wanda ya san da su kenan, daga nan mutane suna iya ganiya su milkin mallaka da sun ka zakar shi cikin Nijar shine sun kai continue sai ran 26 juillet da aka kore su da Nijar. Amma har yanzu ba su kare ba tunda cikin kansu mu da Nijar duk kayan su na, shi yasa suka ce ko irane mu ba mu hidda, kuma shi yasa abinda annan ba su ɗaukan mataki duk inda suka yi da suka haƙo iranen ƙasar duniya za su ɗaukan mataki in sun ƙare haƙa shi, ko kuma dauɗa da sun ka dottin da sun ka hiddo na shi su ɗauki matakin da bai aibanta mutane. Amma mu sun bar mu shi nan shi kashe mu, tunda mu dabbobi ne da mu da dabba ɗaya muke kusan faranshi da duk abubuwan da ta mulka cikin wannan maimayan akan masu harakan mai harka abin ga me sunan shi iranium. Kaje abin da muke son mu faɗa mu sai da mu 'yan Nijar su san da barema muna ga ɗaukan mataki na kare hakkin ƙasanmu, kare 'yan ƙasanmu da ƙasanmu. Cikin wannan na aka samu wannan kaya da aka gani masu guba tano kusan 400 wanda aka aje suna nan Madawaila. Daga metar 10 mun ka faɗa muku in mutum na shaƙa iskan daga ta wurin su suna aibanta shi. To a yan guda ta huye cikin gari ba. Assalamu alaikum. To fa an zo wajen aka ce kasar mu ta Niger ita ma ta sa ƙara zuwa ga kamfanin na mayan macuta Orano kenan. A cikin maganar da Minister de la Justice yayi, yace kasar mu ta Niger za ta sa ƙara a fiddo mata hakkinta. Ashe kamfanin nan na Orano shekaru da suka yi suna kwaso Iranium kinmu ba iya arziki suka tai da shi ba, sun te sun buro mana annakiya, sun te sun buro mana cuta. A cikin bincike da mai ikwantan mu suka yi sun duro ashe kamfanin nan na mayan macuta a can Madawaila sun te sun buro wani datti wajen 400 ton de carot de radioactive, wato salte an wanke Iranium kin
aka ce ba su ɗauki matakai bisa wannan ba, alhali sun san illar shi tunda suke cin daɗin shi. Duba da la'akari wannan ƙasar mu ta sa ƙara ta ce tunda wannan datti shi ya aifo da ɓacewar ruwa da mutane suke sha, shi ya aifo da an yi shibka ma wajen shibka ba ta fitowa, shi ya aifo da mutuwar dabbobi, shi ya aifo da an haifi jarirai ma waransu suke zawa premature, waransu suke zawa ga sunan dai a jikace tunda radioactive kin ya riga ya shiga cikin jikinsu. Shin saboda shi ne ƙasar mu ta Nijar take ita ma ta sa ƙara sai kamfanin nan ta biya diya na gurɓatar da al'umma da ta yi da wannan dattikin nan na radioactive. La haula wala quwwata. Sai labari na biyu kuma aka ce mutane suna nan suna jijjida Minister de Commerce a kwanakin baya ya kai wata ziyara a can kamfani inda ake cika gas, duba da la'akari da rashin gas kin da aka yi a babban birnin Yamai. Ya kai minister ya kai ziyara zuwan bazata a cikin kamfanin gas kin, ya nuro da abubuwa da dama, ashe waransu ba su ma biyar ka'ida, ke yace waransu ba amma ba su gas kin tunda an nuro inda suke ajiye butekin ma cikin rana ne, babu hangar, babu waje mai kyau, kai bugo da ƙari har gas kin ma da ake cika ana tantama wurinsu ba su cika gas da kyau. Kenan mutum ya ba da kuɗin shi sai gas ashe ba a cika shi da kyau ba. Ministry fa ya ɗauki matakai sosai, kuma balle ma abin da yake bata ma gwamnati rai, kuɗin da gwamnati ta ce a sai da gas kin wurinsu sun yi kunnen kashi ba su nan ga sai da shi haka nan. To fa ministry ya ɗauki matakai da dama bisa wannan al'amari. Har ya kai ma sauran jihohi suna kira ga minister suka ce dan Allah da annabi yayi kwamiti a zo a diddiba su ma wajajen su cikin su region kin nan mutane su ma suna fama da wannan matsala. Ka sai butai gas ba ya jima a ce ya ida wata irin dafuwa ake, kuma alhali ba kullum malko mutane ke dafa bisa gas ba. To duba da la'akari da wannan al'umma suna kira da minister a yi kokari a yi delegation a tai a diba, tunda fa abin da ya shafi an yame kamar ya shafi an sauran jahohi kenan, tunda duka cikin Nijar kan muke. Mu dai kullum fatan mu Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Inda kuma mulkin sojin ƙasar suka fara fitar da makamashin uranium zuwa ƙasashen ƙetare, sai dai kuma kamfanin Orano na Faransa ya ce hakan ya saba umarnin kotun bankin duniya wadda ta buƙaci bangarorin biyu su jira a kammala shari'ar da ke gabanta kafin a fara sayar da uranium ɗin da ake takaddama a kai. Orano ya ƙara da cewa sojojin Nijar sun ɗauki matakin ne ba tare da sanar da shi ba. Kawo yanzu dai ba wata sanarwa da gwamnatin sojin Nijar ta fitar kan wannan batun, ga rahoton Cima'ila Isufu. Takun sakar ana yin ta ne kan kimanin tan 1,300 na uranium da ke jauge a kamfanin Somayar da ke Arlit, bayan da gwamnatin kasar ta dakatar da fitarwa zuwa waje bayan juyin mulkin 2023 saboda abin da suka kira rashin haske daga kamfanin Orano. A cikin sanarwar da ya sha fitarwa baya, kamfanin ya ce ya bi dukkan wasu hanyoyi na ganin an warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Sai dai maimakon hakan dangantaka ta ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan ya sa kamfanin na Orano shigar da ƙara a kotun Sirdi domin ta shiga tsakani. Sai dai kuma a lokacin da ake zaman jiran sakamakon kotun, kamfanin Orano ya sanar cewa motoci ɗauke da lodin uranium sun fara hita daga Arlit zuwa Agadas a yunkurin isa gabar teku. Matakin da Ramar Ila Tufek, ɗan farar hula a Arlit mai fafutukar ganin an tabbatar da haske a harkar uranium, ya yaba da shi yana cewa ya kamata gwamnati ta gaya ma Orano ta fiddo takarda ta gaya ma Orano akan an fidda shi an saida an gama ma shekara mai zuwa za a fiddowa kuma za a saida ta kai kara inda take so. Sai dai a nasu bangare masana kan sha'anin albarkatun karkashin ƙasa irin su Muhammadu Ciro Ma'aisani na fassara matakin hukumomin mulkin sojin ƙasa ta Nijar da ci gaban takaddama. Wannan sanarwa da suka sake huddowa kenan ci gaba ne da takon saka wanda ke da kwai a tsakanin wannan kamfani na Orano da ƙasar mu ta Nijar a game da wannan sto na uranium wanda ke can jibge a garin Arlit, wanda aka samar da shi a cikin gudanar aiki na kamfanin Somaye. Kamfanin na Orano ya ce fitar da uranium a wannan lokaci ya saba wa umarnin kotun bankin duniya da a kwanakin baya ya buƙaci a dakatar da duk wani yunkuri kan arzikin ma'adanan. Injiniya Rabi'u Malam Isa masani ne kan sha'anin ma'adanai a ƙasar, na ganin koma dai menene arziki na Nijar ne. Gwamnatinmu yana da 'yanci, yana da ikon ya saida shi a lokacin da ya ga dama kuma ga wanda ya ga dama. Kenan mu muna fatan Allah Ubangiji ya sa alheri ne, kuma muna ƙara jinjina gwamnati akan wannan hoɓasa da yake yi don ganin ƙasar Nijar ta tabbatar da ikonta akan ma'adinai da Allah ya bata. Jamhuriyar Nijar dai na daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa kan haƙar ma'adanai da hanyoyin sayar da su a kasuwannin duniya. Hakan ya samu sanan ke gargaɗi kan hanyoyin da za su iya zama mafita.
abin da ya kamata Nijar ta yi shine wanda ya yi maslaha kawai a kiyasta daidai abin da ake ganin nasu ne a basu. In aka yi haka nan ba kare bin da mu, mun saki hannun juna kowa ya kama gaban shi. Hanya ce wadda ni a nawa gani ta yi zama sauki a game da duk wata hanya wadda za a bi. In ba a bi wannan hanya ba, abu na biyu shine cewa a shirya zuwa kotu a yi magana. Tunda kotun ƙasar Nijar ta yarda da ita, ƙasar Nijar ta samu takardu hannu na cewa ta yarda idan wata maslaha ko wata matsala ta samu a tsakaninta da wannan kamfani a game da wannan kare na uranium, ana iya zuwa can a yi shari'a ko a sasanta. Jamhuriyar Nijar dai na daga cikin kasashen da Allah ya arzuta da karhen uranium a duniya. Sai dai alamu na nuna cewa kasar da al'ummar ta basu amfana ba. Hakan ya sa majalisar mulkin sojan kasar ta Nijar ta dage da neman sabunta abokan hulɗa. A gaida Cima'ila.